shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace ranar da aka haifi annabi sai da kaza yayi kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba, jahilcinsu ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani ko babu wata mu'ujiza kwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim, ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli, wallahi. Ka tambayi likitoci ungozoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abinda ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama, amma abinda ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba ai wannan ba, ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba ai musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna, da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 da haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne, ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya daga darajar bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya wa bawa bai zama Allah ba, bai zama Allah ba. Kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunansu me? Mushrikai. Allah baya ɗaga ƙafa akan shirka, ko da annabi ka yi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki, banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba, amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai. To haka wanda ya hau dala ya bauta wa barbushe ko tsumburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzon Allah mushriki ne. Mushriki ne. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba umarci bayi ba sai da bautar Allah shi kadai subhanahu wataala. Daka wala ayyu makhluqin, hakanan dukkan wani abin halitta bai kama da Allah ba sa'an Allah bane. Wa huwa as-sami'u, kuma shi Allah mai ji ne, ji irin nasa, al-basiru mai gani irin nasa. Wannan aya tana cikin suratul shura. Sheikh Fauzan yace fasamma nafsuhu as-sami' al-basira, ubangiji da kansa ya kira kansa da mai ji mai gani, domin Allah ya fi kowa sanin kansa. An gane ko? Tunda Allah ya ce shi mai ji ne to mai jin ne, shi mai gani ne to mai ganin ne. Domin ba wanda ya kai Allah sanin Allah.
kamar yadda a cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah sanin Allah. Idan annabi ya ce Allah yana da kaza, magana ta kare. Domin ba wanda ya je inda annabi ya je, ba wanda ya kusanci da Allah irin kusancin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah yake so ya zama sample na wanda ya fi kowa saninsa, shi yasa aka ɗauko shi aka kawo shi. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adana فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رأى من آيات ربه الكبرى. أما ذاك شاما ماكي سوفاي sai annabi ya faɗi abu game da Allah sai su tawili su musu. Annabi ya ce Allah yana da hannu, su ce yana da iko. Yana da hannu, kawai hannu aka ce, ba a ce maka hannu irin na wani irin